Hafsat zaɓa kyakkyawa a cikinsu ba 'yan mata ni na lura in baki ba zan iya aure ba. Hafsat budurwata soyayya mai daɗi turare mai kamshi ba ai matafin ƙarfi sai dai kamar rashi dacewar soyayya ka aje ka gidan laushi ta haɗa ka da mai son ka mai yi makarar rashi ni ma na dace wadda na so tana rarrashi na komai zan so tana son sa ba dace komai ba. Hafsat budurwata ina da ƙaunar ki kira ni da angon ki kin zarce yar sarki a guri na 'yan mata ke ce mai haskawa suna tashi ki takawa a cikin duka 'yan mata ke ce zan fifita ke ce tawa ni ne na ki ba mai kushewa in ba sanda ɗan fillo ba zai iya kiwo ba. Hafsat budurwata kina so na san kina yi ba wasan kowa a gari an san ke ce budurwata na yarda da ke nima shi safa nake himma sakon so na furta a gare ki budurwata ni na yarda soyayyar ki ba mai canza ni inda ke ce ni na san ba zan rasa komai ba. Suna Hafsa muradi na Hafsa kyakkyawa ta Hafsa zan baki gurin kwana na baki guri zauna zuciya ta bakuna kin bani tuwon kauna a baki ina tauna shauƙin soyayya ya ɗebe ni ina jin daɗi na ba zan wasa da abincin yau in kwana da yunwa ba. Hafsat budurwata in rana ta bulla hasken ta na bulla kowa ya fito jimla gari yayi wayewa a ranar aure na zan miƙa sadaki na a dankan Hafsa na in ganta a hannuna kowa zai murna auren so idan an ɗaurawa wannan rana duk maki ba zai ji daɗi ba. Hafsat zaɓa kyakkyawa a cikinsu ba 'yan mata ni na lura in baki ba zan iya aure ba. Hafsat budurwata